Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. To ‘yan uwa kamar yadda kuka gani a cikin title ɗin wannan wato ainihin bidiyon zan koya mana yadda za ka maida wato WhatsApp ɗinka ya dawo kamar tsarin da Instagram yake a cikin shi. WhatsApp ɗinka zai dawo yadda ka san yadda Instagram yake da tsarin shi da komai za ka ga ya dawo a cikin WhatsApp ɗinka. Dan uwa kafin in shiga cikin wannan bidiyon ina roƙonka idan baka yi min subscribe ba dan Allah ka daure kai min subscribe, ba zai kai ka ma sakan biyu ba za ka danna subscribe ɗin nan, to ina mai roƙonka da ka danna min shi domin yana bani ƙarfin gwiwa ta yadda nake kawo muku wato sababbin bidiyo. Na gode. To dan uwa kamar yadda kuka ji za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku kamar haka. Da zaran ka shiga cikin WhatsApp ɗinka wannan shine wato ainihin yanayin wato fuskar WhatsApp ɗinka. To idan har kana buƙatan ka saita wato ainihin WhatsApp ɗinka ya koma kamar tsarin da Instagram yake a ciki, to za ka ga waɗansu madannai a nan sama kamar haka ga su nan guda uku sai ka shige su. Amma wannan tsarin yana amfani ne kawai a GB WhatsApp. GB WhatsApp ne kaɗai zai iya yi maka wannan tsarin. To zan ajiye maka wannan link ɗin GB WhatsApp ɗin, kuma wannan updating ne na riga da na yi updating ɗin shi, sabo ne na wannan shekarar ne. So za ka shiga cikin wato description ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin inda a nan wajen comment za ka ga inda na sa ga link ɗin application ɗin nan, sai ka shiga kai downloading ɗin wannan GB WhatsApp ɗin sai ka zo ka canza tsarin yadda kake so. To da zaran ka shigo wannan madannan kamar haka ga su nan kana shiga wa'innan madannan za ka ga a nan sama a farkon rubutun za ka ga an sa gashi nan GB setting, sai ka shiga cikin wannan GB setting ɗin kamar haka, sai ka zo ɗan ƙasa kaɗan ka gan shi, sai ka zo ƙasa kaɗan wannan ɗin nan gashi nan inda aka rubuta wato ainihin home screen sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga ya kawo ka wannan fuskan. To wannan na saman nan gashi nan shi ma ɗin za ka ga an rubuta header, sai ita ma ka shige ta. To kana shiganta kamar haka za ka ga idan ka ɗan taho ƙasa kaɗan za ka ga nan an rubuta enable Instagram like story, sai ka danna shi ka kunna shi gashi nan wannan shine, sai ka danna shi ka kunna shi. Kana kunna shi za ka ga nan wani ɗan alama ga ta nan ta plus da wato ainihin kamar fuskan status ɗinka wato fuskan DP ɗinka gashi nan ya nuna maka irin yadda yake nuna a cikin wato ainihin Instagram. To kana tafiya kaɗan za ka ga inda aka rubuta my name, sai kai shi ma ɗin sai kai wato kunna shi kamar haka. Za ka ga gashi nan a nan wajen yadda sunan ka yake fitowa a Instagram gashi nan shi ma a nan ya fito. To kaga ya fara wato ainihin nuna maka yadda za ka abu. To a nan ƙasa za ka je kaɗan, idan kana buƙatan ka shiga wannan za ka iya ka shigan shi wato ainihin inda kake so ka canza. Idan kuka kamar nan za ka ga wata abu nan ta fito a nan wajen, to ita abin da take nufi a wajen idan kana so ka sa dark mode za ka sa shi kamar yadda nawa yake a dark mode, in kuma kana so wato ainihin light mode shine za ka bar shi a haka. To kamar yadda kake gani dai yanzu dai ka riga da ka yi enable ɗin wato ainihin yadda fuskanka za ta dawo wato kamar na Instagram. Kana fita kamar haka ka dawo baya za ka ga wato ainihin WhatsApp ɗinka ya koma kamar yadda Instagram yake. Za ka ga shi nan status ɗinka a sama suke yadda dai Instagram yake wato ainihin shi ma gashi ya dawo. Dan uwa wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Dan Allah in bidiyon nan ya ɗan burge ka ɗan daure ka yi min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki wani sabon bidiyo YouTube za ta kai. Na gode.